Masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na madubin al'umma, wanda ni Ibrahim Idris ke kawo muku a kowane lokaci tare da gudunmuwar Project Flock. Kamar yadda kuka sani, shirin madubin al'umma shiri ne wanda yake dubawa da nazari akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma domin tattaunawa da neman mafita. A yau maudu'in da za mu tattauna shine mahimmancin ƙungiyanci ga matasa domin ci gaban al'umma, wanda za mu tattauna tare da Muhammad Dukko, wanda shugaba ne a ƙungiyar matasa ta Young Philanthropic and Social Development Foundation, sannan kuma shugaba ne a kamfanin samar da suturu na Dukko Fashion Palace. Muhammad Dukko, muna maka barka da shigowa shirin na madubin al'umma. To Muhammad Dukko, yau za mu tattauna ne akan mahimmancin ƙungiyanci ga matasa domin ci gaban al'umma. Kamar yadda muka sani, akwai wani rahoto da World Meta ta fitar a shekarar 2022 wanda ke nuna cewa a Najeriya akwai mutane da adadinsu ya kai kusan miliyan 217, wanda cikin wannan yawan miliyan 151 matasa ne. Kun ga matasa suna da yawa a cikin al'umma. To, ko da yaushe akwai abubuwan da suke son su cimma a rayuwa, ɓangarorin siyasa, ilimi, addini da al'amura na al'adu da sauransu haka. So menene mahimmanci ko kuma menene me shi ƙungiyanci ya kunsa ga matasa? Well, alhamdulillah, da farko za mu duba akan ita kanta kalmar ta ƙungiya ko ƙungiyanci, sannan in yaso sai mu haɗa ta da kalmar ta matasa sai mu ga me zai bada. Ƙungiya tana nufin haɗako ko gamayya na wani gungun mutane domin cimma wata manufa ko buri guda ɗaya. So idan mutum ɗaya yana da wata idea yake ganin shi kaɗai ba zai iya ainihin aiki a kanta ba har a cimma buri, sai samu wasu mutane waɗanda yake ganin suna da kalar wannan tunanin a ƙwaƙwalwa, sai su haɗu sai su fara working akan wannan manufai ƙwara ɗaya. Kamar muka duba, kamar akwai maganar Bahaushe da ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, so that is ƙungiya. So in muka ce kuma ƙungiyanci, that is dai ai duk abu guda kenan. So ƙungiyanci ga matasa shine sai mu ɗan duba akan ita kanta kalmar ta matasa. Kalmar matashi tana nufin mutum ɗan adam wanda yake tsakanin shekara 16, 17, 20, 25, 30 har zuwa 40 za a iya kiran shi da matashi. So wannan gungun na mutane na matsakaita shekaru shine su haɗu domin cimma wata manufa ko wani buri wanda yake da alaƙa da ci gaban al'umma, shine za mu ce ƙungiyanci ga matasa, wanda alfanun wannan yana da matukan yawa, yana da tasiri kwarai da gaske. So a gurguje wannan shine za mu ce ci gaban ƙungiyoyi na matasa. Lura da matasa suna shiga su zauna suna kafa ƙungiyoyi da sauransu haka. Ba a rasa wasu dalilai da ke tunzura su suna kafa ƙungiyoyi mabambanta haka. Waɗanne dalilai ne waɗanda suke tunzura su matasa ɗin suna ganin cewa ya kamata su kafa ƙungiya don cimma wani buri? Akwai dalilai da dama, either negative or positive, wato masu alfanu ko marasa alfanu. Amma ba za mu magana kan marasa alfanu ba, za mu mai da hankali kan masu alfanu. Duk dalilin da zai sa mutane su haɗu, most especially matasa, ce za su kafa wata ƙungiya, to dalili ne na ci gabansu ko kuma ci gaban al'ummarsu. So wannan dalilin ci gaban al'umma shine muhimmin dalili da ke tunzura matasa su kafa wata ƙungiya wanda za su yi raji a kan ci gaban kansu a matsayinsu na matasa ko kuma ci gaban al'umma. Misali, akwai matsaloli al'umma, muna da matsaloli da dama, sai matasa ko kuma wani matashi sai ya lura da wannan matsalar, sai ya gayyato 'yan uwanshi matasa masu kalar wannan tunanin, sai su zo sai su haɗu sai su tattauna sai su yi deciding su kafa wata ƙungiya wacce za ta yi aiki akan wannan matsalar guda ɗaya. Misali, matsaloli na canjin yanayi, climate change, sai matasa su haɗu sai su kafa wata ƙungiya sai su fara aiki
akan sauyin yanayi, sai a gano da menene ke haddasa matsaloli na sauyin yanayi. Kaga lokacin sanyi kamar zafi ake, lokacin zafi kamar sanyi ake, damuna kaga tana kwan gaba kwan baya, wanda mun sani duka lamura ne na ubangiji, amma akwai wasu matsaloli waɗanda ke haddasa irin wannan tasgaran, kaga abubuwa suna faruwa. To sai matasa sai su haɗu sai su kafa wannan ƙungiya da za ta yi rajin sauyi yanayi. Akwai matsaloli na shaye-shaye cikin unguwa, kaga ana samun matsaloli na shaye-shaye walau ga ƙananan yara ko matsakaita ko na abu makamancin haka, sai matasa sai su ce bari su haɗu su kafa ƙungiya da za ta yi rajin kare wannan matsala. Ko mu sake ɗauka ta ɓangaren ishu na insecurity da ke faruwa ya zama ruwan dare tsufa a yankinmu na arewa, sai matasa sai su ce me za su iya yi a kan kansu da za su ba da gudunmuwa wajen rage wani al'amura na ta'addanci da insecurity da ke faruwa. So ire-iren waɗannan dalilai na magance matsala da ci gaban al'umma su ne muhimman abubuwan da ke tunzura matasa kafa ƙungiyoyi na da za su yi rajin magance irin waɗannan matsalolin. To tun da mun san misali mai ƙungiyanci yake nufi, sannan kuma da dalilan da ke tunzura matasa suna kafa ƙungiyoyi domin ci gaban su ta wani ɓangarori, to akwai wasu abubuwa da ya kamata matasa su yi lura da su wanda za su buɗe ƙungiyoyi kansu, koko duk abin da kawai ya zo musu a rai musu daɗi za su iya zauna su kafa ƙungiya akan shi? Well, dole akwai muhimman abubuwa da ya kamata a ce dukkan matashi ko ma wane ne, ko da ba matashi ba, in dai ƙungiya ce za a kafa, to akwai ginshikin abin da ya kamata a lura da shi, shine ya zamana ita wannan ƙungiyar da za a kafa ko ake so a kafa ya zamana tana da alaƙa ne da ci gaban al'umma. Muddin za a kafa ƙungiya wacce take da alaƙa da ci gaban al'umma, so za ka ga ci gaba ya yawaita a cikin wannan al'ummar. So susan babban abin duba a lokaci ko yunkurin kafa kowace kalar ƙungiya ce shine zamana wanda zai kafa ta ko waɗanda za su kafa ta, ita wannan ƙungiyar tana da alaƙa da ci gaban al'umma, ya zamana ƙungiya ce da za ta taka rawa wajen ci gaban wannan al'ummar. Walau matasa ne su kafa ƙungiyoyi da za su yi rajin ci gabansu, ko kuma wata matsala ce ta cikin al'umma a kafa ƙungiya wacce za ta yi rajin magance wannan matsalar da sauransu. To waɗanne ƙungiyoyi ne ya kamata a dinga mai da hankali la'akari da irin al'umma da muke cikin? Ya zamana ƙungiyoyi, duk ƙungiyar da za a kafa kamar yadda na yi ba da bayani, ya zamana a ce tana da alaƙa 100% da ci gaban al'umma. Duk ƙungiyar da za a kafa tana da alaƙa da ci gaban al'umma, walau ta ɓangaren siyasa, ya zamana an kafa ƙungiya wacce take aiki wajen ganin an samu ci gaba a siyasa, walau ta ɓangaren matsaloli da ke faruwa a cikin al'umma, fyaɗe ne, ya zamana an kafa ƙungiya wacce za ta yi aiki ta yunkurin kawo sauyi ko daina da kuma pressurizing gwamnati na lallai a ɗauki mataki a kai, ko kuma abin da ya shafi shaye-shaye ne ko irin insecurity da muke fama da shi, ya zamana ana samun yawaita ƙungiyoyi. Shi yawaita ƙungiyoyin ba zai taɓa zama matsala ba, hasali zai nuna cewa lallai wani al'ummai ta san ciwon kanta kuma lallai tana aiki kusan akan matsalolinta. In mun duba of recent, akwai ƙungiyoyi da dama da aka kafa kuma suna ta aiki ba kama hannun yaro wajen tabbatar da ci gaban ita wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta. To idan mutum zai kafa ƙungiya ko kuma matasa za su taru su kafa ƙungiya, abin da ya fi kamata su duba abu ƙwara ɗaya wanda za su iya shawo kan shi, ko kuma wanda za su iya yin wani abu a kansa, ko za su iya haɗa abubuwa da yawa saboda matsalolin mu na al'umma mu sun yawa taɓa kowane ɓangare? Ya danganta da abin da su jami'an ƙungiyar ko waɗanda ke ƙoƙarin kafawai suka ji za su iya. So amma a fahimta ta, a duk in za a kafa ƙungiya ya zama na su jami'an ƙungiyar, officials na ƙungiyar, su duba su ga su menene za su iya yi, kada su je su tarkato abin da ya fi ƙarfinsu, za su yi multitasking kansu. Zai fi kyau a duba a gani kamar in akwai wata matsala ƙwara ɗaya, so a kafa ƙungiya a kanta ita kaɗai wacce za a ci gaba da aiki
dare da rana wajen shawo kan wannan matsalar. In kuma su jami'ai ko masu kula da ƙungiyoyi suna ganin cewa za su iya, suna da dama da za su iya ƙarawa da wasu abubuwa waɗanda ke da alaƙa da wancan dalilin da ya sa aka kafa. Misali, an kafa ƙungiya don ta duba kan abin da ya shafi insecurity, to kuma sai a ce ƙungiyar sai ta haɗa da abin da ya shafi shaye-shaye. In ka lura za ka ga insecurity da shaye-shaye suna da alaƙa, so kaga a lokaci da 'yan ƙungiyar ya zamana tana aiki akan insecurity sannan kuma ta ɗauko abin da ya shafi shaye-shaye, kaga ba yi hannun riga ba. Taura biyu za ta tauna baki guda? Yana da idan wahala. muka duba mu gani, kamar in muka duba bangare na rashin tsaro da kuma shaye-shaye da sauransu, duk da dai cewa shaye-shaye yana taimaka ma rashin tsaro a cikin al'ummarmu, amma abin da ke da kwai shine ta yiwu shi karan kanshi abu ne mai zaman kanshi wanda yake bukata a bashi hankali 100%, sannan kafin kila wata kungiya ta kafa wata kungiya daban wadda ita kuma take magana kan shi sauran rashin tsaro da sauransu. Kana ganin kamar hakan ba zai fi ba? Mun duba abin da muke da shi a ƙasa, akwai ƙungiyoyi waɗanda za ka ga suna haɗa kamar abubuwa 2, 3, 4 wasu ma fiye da haka suna aiki kansu. Akwai kuma ƙungiyoyi waɗanda za ka ga sun taƙaitu kan wata matsala ƙwara ɗaya suna aiki kanta. So shine kamar yadda na yi bayani da farko, ya danganta da su waɗanda suka asasa ita ƙungiya ya suke kallo, me za su iya yi. Wataƙila su ga za su iya haɗa abubuwa matsala ƙwara ɗaya wacce take da alaƙa da juna. Kamar yadda na bada misali, matsala ta insecurity is hardly ka raba ta da shaye-shaye, za ka gani. So in ƙungiya ɗaya an kafa ta tana aiki kan waɗannan abubuwa biyu, ba za a ce ta zama multitask ba, sai dai ya danganta. Kamar za a ce an kafa ƙungiya wacce take duba kan abin da ya shafi insecurity, da kuma still sai a ce ita ƙungiyar za ta haɗa da abin da ya shafi kula da marasa lafiya. Kaga sofa sai a ce kamar ba su haɗu ba, amma zai fi a ce in an kafa ƙungiya akan wani al'amari, to zaman duk wani abin da za a iya alakanta ta da shi yana da alaka da shi, ba a ɗauko wani abin da sun ɗan hannun riga ba. Kamar rashin tsaro da ilimi, Yau, rashin tsaro kiwon lafiya, rashin tsaro da wani abu dai wanda yake da sometimes ma za ka ga akwai ƙungiya wacce take da faɗi, wacce za ka ga an kasassafa ta, kowane ɓangare akwai masu kula da shi. Akwai wanda duk a cikin ƙungiya ɗaya ne, amma akwai ɓangaren da ke duba kan abin da ya shafi, misali a ce an kafa ƙungiya mai rajin taimaka ma al'umma, to sai ka ga akwai ɓangaren da ke kula da marasa lafiya, akwai ɓangaren da ke kula da mabarata, akwai ɓangaren da ke kula da ainihin majinyata ko kuma almajirai da sauransu da haka. Su ya danganta dai da su organizers ɗin waɗanda suka asasa me suke jin za su iya. Idan muka yi la'akari da yanayin matsin tattalin arziki na wanda muke fama da shi a ƙasar mu, mafi yawanci duba da yawan matasa, rashin aikin yi da rashin sana'o'i na dogaro da kai ya fi yawa ne a ɓangaren matasa, kuma matasan nan su ne ake buƙatar su zo su yi ƙungiyanci. Hakan bai kawo tasgaro ko cikas game da kafa ƙungiyoyi? Ba ma kaɗan ba, sabida duk ƙungiyar da za a ce an kafa kuma su waɗanda suka kafa ta suna da matsala ta ainihin tattalin arziki ko financial problem, ai ban jin in ƙungiyar za ta iya taɓuka wani abin arziki. So ya zama na wajibi dukkan ƙungiyar da za a kafa, su waɗanda za a su kafa ya zama na ba su da, sun tsaye suke suna neman na kansu, kuma abin da ke shigowa na ƙungiya ba zai ɗauka masa hankali ba. To masu kallon mu muna tattaunawa ne akan mahimmancin ƙungiyanci ga matasa domin ci gaban al'umma tare da Muhammad Dukwa Yusuf. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. To barkamu da dawowa. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa ne akan mahimmancin ƙungiyanci ga matasa tare da Muhammad Dukwa Yusuf. To mun tsaya ne akan muna magana ne akan yadda tattalin arziki yake kawo cikas da tasgaro ga ƙungiyanci ga matasa. To ba ka ganin cewa ko da ana fuskanta irin wannan, matasa za su iya kafa ƙungiyoyi
su nemo waɗanda za su iya taimaka musu wurin ganin sun taimaki ƙungiya da kuɗaɗen shiga da sauransu don tafiyar da ita? To shi ma za mu ce ya danganta da irin tsare-tsaren da aka bi wajen kafawa. Akwai ƙungiyar da za ka ga matasa sun kafa kuma su ne za su yi aikin, su ne za su yi aikin gudanarwa na ƙungiyar, su ne za su yi aikin neman mata kuɗaɗen shiga, dukkan abin da za a yi su ne za su yi a karan kansu. Akwai kuma ƙungiyoyin da za ka ga an kafa matasan su za su yi aikin gudanarwa ne, amma suna da sponsors waɗanda ke financing ayyukan ƙungiyar. To za mu iya cewa ya danganta da wani tsari ne aka bi wajen kafa ita ƙungiyar. To wani irin ci gaba ne ake sa ran cewa ƙungiyanci zai kawo mu matasa? Akwai ci gaba ƙwarai da gaske, inda idan mun duba a yankinmu na Afirka, ƙungiyoyin matasa su ne suka taka muhimmiyar rawa wajen kawo ma da dama daga cikin ƙasashen wannan yanki namu na Afirka ci gaba da kuma samun 'yancin kai. Sannan in mun dawo gida Najeriya, za mu ga irin ci gaban da ƙungiyoyin matasa suka kawo tun gabanin 'yancin kai har zuwa bayan 'yancin kai. An samu ƙungiyoyi da matasa suka kafa kuma waɗanda suka yi aiki ka'in da na'in na jajircewa wajen kawo ci gaba. A baya-bayan nan ma za mu iya gani kullum ana cikin kafa ƙungiyoyi kuma muna iya ganin ci gaba a ƙasa da wannan ƙungiyoyin ke kawowa. A ɗan tsakanin nan za mu iya ba da misalai ƙungiyoyi da dama kamar a nan Katsina, waɗanda an kafa su da kyakkyawan manufa kuma waɗanda suka kafa suna aiki tuƙuru wajen ganin lallai wannan manufai da ta sa aka kafa wannan ƙungiyar ta ci. Misali a recent za mu iya ganin sabuwar ƙungiya da aka kafa ta Katsina Frontiers Forum, da kafa ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin satin nan za mu ga aikin da suka gabatar na ci gaban matasa ta ɓangaren siyasa da shugabanci. Sannan a recent ga ƙungiya nan ta IBDAT ta su rafuka, za mu iya ganin suna aiki tukuru wajen kare sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sun yi gangami a cikin garin Katsina kuma suna programs lokaci bayan lokaci wajen ganin al'umma ta barranta kanta daga sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Akwai misalai da dama na ƙungiyoyi da za mu iya kawowa waɗanda an kafa su kuma suna aiki tukuru wajen ci gaban al'umma. To kafa ƙungiyoyi da matasa ke yi abu ne mai matuƙar kyau, kuma abu ne wanda ci gaba da haka matuƙar akwai kyakkyawan yaƙini da buri na ci gaba da al'umma ke so da su matasan suke so su cimma a ta dalilin kafa ƙungiyoyi. To insha Allah za a kai gaci. To akwai maganganu da suke zuwa su je su dawo cewa mafi yawanci ƙungiyoyin da matasa suke kafawa cikin al'umma mafi yawanci suna kafa su ne kan ƙuduri na siyasa da sauransu. Ya al'amarin yake? Ba za ka taɓa cewa dama duka abin da aka shirya ba ko abubuwan da ake yi ana yin su ne da manufa kala ɗaya. Manufa tana bambanta. Manufai wane daban ta wane daban ta wane daban. Manufar ƙungiya kaza daban ta waccan ƙungiya daban ta waccan ƙungiya daban. So ƙungiyanci a siyasa sai ga ba aibi ba ne ba in an kafa ƙungiya ta siyasa ce kususan. An kafa ƙungiya ne domin siyasa. So amma inda matsala ke shigowa shine a kafa ƙungiya da sunan ci gaban al'umma, sai tafiya ta tafi sai a siyasantar da ita. A siyasantar da ita ma ba ta hanyar da ya kamata ba. Za mu zo na, amma manufar tambayar shine da yawa suna ganin cewa akwai abubuwan da ya kamata a mai da hankali wurin buɗe ƙungiyoyi kansu. Misali kamar lura da raɗaɗi na talauci da sauransu da ake fama da shi a cikin ƙasar nan, ya fi zama alkhairi a kafa ƙungiyoyi kan irin wannan za a kafa su akan manufa ta siyasa. To ya danganta da masu kafa ƙungiyoyi da kuma dalilin kafa ta. Ƙungiya ta siyasa tana cin gashin kanta, sannan ƙungiyar taimakon al'umma ita ma tana cin gashin kanta. So amma idan ka duba akwai inda za su iya haɗuwa, akwai inda za su iya rabuwa. Inda za su iya haɗuwa shine ita siyasa ba za ka taɓa raba ta da al'umma ba.
hasali makasudin siyasa shine don ta yi aikin da wata ƙungiya za ta taso ta ce ta yi ne. Ita ƙungiya tana tasowa ne don ta tallafa ma siyasa. Duk a je a dawo a gama siyasa da yadda muke kallon siyasa, gwamnati ita ce siyasa. So ƙungiya za ta yi, in an kafa ƙungiya don ta yi aiki kan tallafa ma masu bukata ta musamman, alhaki na mai bukata ta musamman yana akan gwamnati ne. To ita wannan ƙungiya za ta tallafa ma gwamnati ne ta wannan fuskai. So in an kafa ƙungiya shine ta siyasa ce, kuma menene manufar ƙungiya a siyasance? Shin ƙungiya ce wacce an kafa ta siyasa kuma tana aiki don ganin an zaɓi 'yan siyasa nagartattu waɗanda za su kai ga madafun iko na gwamnati, su gudanar da aikin gwamnati, aiki na al'umma 100% su fita haƙƙin al'umma, su sauke nauyi. Wannan ba aibi ba ne ba. Amma sai ya zama an kafa ƙungiya ta siyasa, ƙungiya ta 'yan kwanta-kwanta. A je wajen honorable ne, wajen kwamishinawa ne, wajen ɗan takarawa ne, don a samu ɗan abin da za a samu. Kaga wannan ci baya ne ga matasa, ga al'umma. So sai za ci maka ya danganta da menene manufai. Kwatsora yana da kyau a rika kafa ƙungiyoyi waɗanda za su mai da hankali kan ci gaban al'umma, abin da ya shafi canjin yanayi. Matasa su kafa ƙungiyoyi waɗanda za su yi aiki wajen shawo kan matsalar sauyin yanayi da muke fama da shi. Matasa su kafa ƙungiyoyi wajen shawo kan matsalar mabarata da muke fama da su. Matasa su kafa ƙungiyoyi wajen shawo kan matsalar ta'addanci da muke fama da shi. So kaga abubuwa ne guda biyu, amma suna da alaƙa da juna. So kafa ƙungiya ta siyasa ya danganta da idan an kafa ta da kyakkyawan manufa, ba don a aikin kwanta-kwanta ba. Sannan ƙungiyar da aka kafa purposely don taimakon al'umma ne, ko don magance sauyin yanayi ne, ko don magance ta'addanci ne, to bai kamata ba kuma a same ta rikide a lokacin siyasa ta zama movement for wane campaign. Bai kamata ba. Babu ruwanta da wannan aikin. In wannan ake so, a bar waɗanda za su suke da rajin kafa ire-iren waɗannan ƙungiyoyin sai su je su. Amma ita wannan ƙungiya da aka kafa ta purposely don kula da misali sauyin yanayi ne, to ta yi wannan aikin nata. Bai kamata ba a ga ta rikide a lokacin siyasa ta zama ta 'yan bangar siyasa. Ina fatan ka fahimci. So ya danganta. To amma menene dalilin da ya sanya ƙungiyoyi da suke raji kan siyasa da shugabanci suka ɗan fi waɗancan yawa? Dalili ne guda ɗaya. Na ɗaya a dunkule zan iya cewa dalili ne na raganci. Dalili ne na raganci da ke damun al'ummarmu ko matasanmu. Ita ƙungiya da za a kafa ta taimakon kai da kai, ta ci gaban al'umma, za ta kai da ka kafa ta ko ku da kuka kafa ta, ku ne za ku yi tasken kanku wani aiki, ku ne za ku ƙirƙira ma kanku wani aiki da za ku yi ma al'umma. Waccan ƙungiya kuma da aka yi kafa ta siyasa ta honorable wane campaign, ƙungiya ce ta je kana yi ka, ƙungiya ce ta neman wani abin shiga na ɗan lokaci, ta kwanta-kwanta ko kai ka ce ni mace. To ƙungiya ce ta kwanta-kwanta ta ɗan lokacin siyasa, a je a yi ma wane campaign da kaza a ɗan samu wani abu. So dole duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa da matsi, so mutane suna neman hanya mai sauƙi da za su ɗan samu wani abu. So kuma mutanenmu ko 'yan siyasanmu ba za a ce gabaki ɗaya ba, amma gurɓatacci sun fi yawa. That's why suke amfani da waɗancan ƙungiyoyin don cimma muradunsu na siyasa. So su kuma matasanmu duba ga rauni sai suka mai da hankali wajen ci gaba da kafa waɗancan ƙungiyoyin da za su tallafa ma 'yan siyasa wajen tallata manufofinsu, walau da gaske ko na jabu, don dai cin muradin ransu. So za su dole za su fi yawa, amma still muna alfahari da ɗaiɗaikun ƙungiyoyin matasa da ke da akwai waɗanda suke aiki tukuru wajen ci gaban al'umma. Akwai ƙungiyoyin da ake buɗewa da farko da manufa mai kyau domin kawo ma al'umma ci gaba da sauyi a cikin al'umma da sauransu. Amma saboda
karancin rashin tsari da sauransu haka ƙarshe suna komawa su ma 'yan kwanta-kwanta wurin 'yan siyasa da sauransu haka. Shi wannan me matsayin shi a ƙungiyanci? Duk ƙungiyar da za a buɗe a matakin farko yana da kyau a ce tana da manufa mai kyau. Tana da manufa mai kyau. A ce wannan manufai da take da ita mai kyau, su waɗanda suka kafa ta tana a ƙarƙashin zuciyarsu. Sun sa ransu za su yi aiki tukuru wajen kare manufar kafa wannan ƙungiyar. Kuma dalili wata rana ko kuma yanayin rayuwa ba zai sanya koya ne wani ko da daga cikinsu ne wani ɗan sauka daga kan wancan tsarin ba. Idan muna son ci gaban kanmu, ci gaban ƙasarmu da ci gaban yankinmu, ya zama wajibi mu kafa ƙungiyoyi na gaske. Mu kafa ƙungiyoyi na gaske, ƙungiyoyin da za su yi aiki tukuru akan manufar kafa su. Akan manufa a kafa ƙungiya bisa kyakkyawar manufa ta ci gaban al'umma, kuma ƙungiyar ta yi aiki tukuru, jami'anta su yi aiki tukuru wajen cimma wannan manufai. Amma duk ƙungiyar da za a kafa ta da raunannen manufa, kuma su ma jami'an ƙungiyar a ƙarƙashin ransu akwai wani abin da kowa ke so ya cimma, so ita ƙungiyar babu inda za ta. Idan tafiya ta tafi, za ka ga halin kowa ya bayyana, za ka ga burin kowa ya bayyana, za ka ga manufar kowa ta bayyana. A Afirka yanzu in mun duba a present abin da ya faru a Kenya, ƙungiyoyin matasa ne suka tashi tukuru, suka yi aiki, suka fuskanci gwamnati kan lallai ga manufarsu, ga abin da suke so, ga muradinsu. Ba arziki sai da gwamnati ta saurare su, ba arziki sai da gwamnati ta masu abin da suke so. So ƙungiya ana so a kafa ta da yaƙini da manufa mai kyau, sannan kuma jami'anta za su tsaya tsayin daka wajen cimmawa da kuma aiki kan wannan manufai. Muhammad Duka, muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna akan ƙungiyanci, amma na gari lokaci ba zai ba mu dama ba sosai. Amma wani ƙalubale ƙungiyanci, musamman ƙungiyoyin da aka kafa da manufa mai kyau kuma suke tafiya yadda ya kamata, wani irin ƙalubale ne suke fuskanta? Akwai ƙalubale da dama. Kamar da muka sani, dukkan al'amura na rayuwa suna da ƙalubale. To ballantana uwa uba a ce an kafa ƙungiya wacce za ta yi rajin ci gaban al'umma ta kowace fuska, ai ba za ka taɓa raba ta da ƙalubale ba. To amma in mun yi duba da yanayin al'umma da muke rayuwa a cikinta da kuma kalar ƙungiyoyin da ake kafawa, to a gurguje za mu iya ɗaukar ƙalubale guda biyu da ƙungiyoyin matasa ke fuskanta. Ƙalubale na farko shine rashin kyakkyawan manufa a yayin kafa ƙungiyoyi. Da zamana jami'an da za su kafa ƙungiyoyi ba su da kyakkyawan manufa ta ci gaban al'umma. Wani abu guda ɗaya da suka ɗauka ko guda biyu, ko da gwargwadon abubuwan da suka ɗauka suka ce za su yi aiki kansu don kawo al'umma sauyi, sai ka ga manufai ta raunana. To rashin kyakkyawan manufa a kowace kalar ƙungiya ce ba ƙaramin tasgaro ba ne da ƙalubale ga ita tafiye da kuma ƙungiya. Dole ne duk in za a kafa ƙungiya, in har da gaske ake ana so a yi aiki wajen kawo ci gaban al'umma, to nan ƙungiya sai ta zama tana da kyakkyawan manufa da buri na abin da take so ta cimma, kuma jami'an ƙungiya su samu wannan a ƙarƙashin ransu, su yi aiki tukuru wajen cimma wancan burin. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, yawancin ƙungiyoyinmu suna lakin wannan, suna rasa wannan. Sai abu na biyu shine ishu na financial problem. Ƙungiyoyi suna fuskantar matsaloli na kuɗi. Matsala ta kuɗi za mu iya mu kalle ta fuska biyu. Ko dai ita ƙungiyar ba ta da, an kafa ta amma ba ta san hususan hanyar da za ta samu kuɗin shiga ba da za ta gudanar da ayyukanta. So wannan za mu ɗan iya alaƙanta shi da dalili na farko na ƙalubalen da ƙungiyoyi ke fuskanta. Manufa yana da kyau a cikin manufar da za a kafa ƙungiya, so a ce an ware, an samar ma ƙungiyar takamaiman hanyar kuɗin shiga, ina za ta samu. So matsala ta kuɗi tana tasiri matuƙa. An kafa ƙungiya takamaimai ba a san ina za a samu kuɗin ƙungiya ba. Wannan na da alaƙa da ainihin matsala da ke sa ƙungiyoyi suna siyasancewa ko kuma suna samun matsala. To sai abu na biyu da na ce,
shine ta ɓangaren financial problem ko kuma su Matsala ta jami'an kuɗi. ƙungiyar matsala ta kuɗi. Su jami'an ƙungiyar da suka kafa ta to sai ka ga su kansu ba su kafu ba, suna da wannan matsalar ta kuɗi. Kamar To, maganar rashin aikin yi rashin da muka aikin yi yi a can da baya. sauransu. To sai ka ga an kafa ƙungiya jami'anta sai su ta ƙoƙarin duk ɗan abin da zai shigo ta asusun ƙungiya sai a bi ta kan shi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Tuna daga kuna ta dagewa akan manufa mai kyau da sauransu haka. To banda kira kan manufa mai kyau, wani kira ke gare ku ga matasa akan ƙungiyar? To kira na guda biyu ne. In an ce matasa, matasa suna cikin al'umma. To kira na farko shine ga al'umma ga baki ɗaya. Al'umma dole mu yi ayyukan da ke kanmu. Dukkanin matsalolin da muke fama da su a al'ummance mu ɗauka cewa individually a ɗaiɗaikunmu kowa da akwai abin da zai iya yi, kowa akwai rawar da zai iya taka wajen ci gaban al'umma. Wannan kenan. Dole al'umma mu tashi mu yi iya iyawanmu mu zama mutanen kirki a ƙarƙashin kowane dalili. Kada wani ya zamto yana da hannu a matsalolinmu ta fuskar tsaro, ya tabbata ya yi karatu kuma yana cikin karatu. Matasa su nemi ilimi na addini, matasa su nemi ilimi na zamani, minimum of diploma ƙarƙashin kowane dalili. Duk matashi ya sa wannan a ran shi kan lallai duk da matsin da ake ciki ya samu ko diploma yi, along the way HND, digiri, masters, har illa masha Allah a ta neman ilimi ta kowace fuska. Sai kuma abu na biyu baya ga neman ilimi shine sana'a. Matashi ya tabbata yana da sana'a, iyaye su sa 'ya'yansu akan sana'a. In an yi haka, wannan zai magance matsaloli da dama da al'umma muke fama da ita, kuma zai rage ma gwamnati aiki. Mu mun yi haka sai mu bar gwamnati ta ji da. To Muhammad Doko, muna godiya da ka kasance da mu a cikin shirinmu na madubin al'umma. Muna fata za ka sake kasancewa da mu a nan gaba idan dama ta bada. Insha Allah mun gode kwarai. To masu kallon mu iya abin da ya samu kenan a cikin shirinmu na wannan lokaci na madubin al'umma. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Project Block da suke ɗaukar nauyin kawo muku, da shi babban bakon namu Muhammad Doko Yusuf. Ni Ibrahim Idris da na gabatar nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.